Disclaimer: the content here I show is only for education purposes only. I am not responsible for your actions. The views, ideas, knowledge expressed here are solely myself, and nothing to do with the company or the organization. Okay, so jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka yi hacking din Facebook din mutum, ko kuma in ce ka dauke ma abokin ka Facebook. Abinda ake a cikin lokutan nan kenan yawan dare, abinda za a ga kawai an sace mutum Facebook haka nan bai ji ba bai gani ba, so ka rasa yanda aka yi. Yawanci yanzu wasu da dama na kusa da kai suke sata Facebook ɗinka su canza mai komi, su mai yan dabarbaru ta yadda ba za ka gane ba. So akwai hanyar da zaka hacking din Facebook din mutum, zaka sace shi ba tare da password ba tare da kuma wai ka samu wani abin nan din login din da ya bana wani user ko wasu abubuwa. So firstly dai zaka san number da ya bude ita kawai. So sannan kuma ko da ke idan wannan ne farkon zuwan ka a wannan channel din, kada ka manta kana mun subscribe, sannan kana mun alamar qararrawa, hakan sa mu tabbatar cewa lalle muna tare da kai. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga cikin bidiyon nan yana da kyau a ce mu san da ku cewa wannan bidiyon mun yi shi ne ba wai da niyyar cutarwa ba, ko kuma ka cutar da wani ko kuma ka cuci dan uwanka. So ya kasance dai mun yi maka shi ne ka fahimce shi da kuma yanda za ka kare kanka ta yanda idan ma an zo ɗauka shi ba za a ɗaukan maka naka ba, sannan kuma za ka kare kanka. Kai wannan hanyar ma gaskiya mu so ba ta da protection da yawa, saboda yawanci za ka sai da wayarka da kuma Facebook ɗinka akai, ai kana tunanin ba wanda sai security a banza. Wasu kuma za ta wani lokacin kuma za ka yawanci matsalar da muke samu kenan wallahi. Yawanci kuma wasu kuma su baka waya ce in ka isa menene ɗauke shi hakanan kawai ba password ba, idan ba su baka password ba kawai sun baka a login din akan yana desktop akan fuskar shi kamar wato haka kenan. So kun gani yana a kamar haka. To yanda kuke gani kamar haka yanzu haka gashi mun shigo Facebook din da muke so ko kuma mu dauka wannan Facebook din. Okay, ba shi za mu dauka wannan Facebook din. To ya aka su kansu kamfanin Facebook sun gani sun koro ni, aka yi ne. Allah shi kyauta. To ina da wajen cire minimizer. Okay. Okay, ga mu a cikin Facebook. So wannan Facebook din shine Facebook din da yake akai na wani kenan. To muna so kuma mu dauke shi. So yanzu za mu je mu login da abin dina. Yanzu misali gashi shi kuma Gmail dina wanda yake akai, wannan shine Facebook dina akai. Kun gan shi? Okay? Wannan shine Facebook dina akai. Ga yanan. Okay, wannan shine Facebook dina. To yanzu firstly abinda zaka fara yi, zamu fara zuwa ne cikin wannan ya yake da suna, zamu dawo baya mu shiga cikin wancan din, saboda yawanci abokanka misali hanya ta farko yanda zaka bi kenan, idan abokanka sun baka Facebook suka ce ka isa ka dauke shi ko suna ganin cewa baka iya dauke musu shi, so akwai hanyar da zaka kada da shi dukkan wannan. So je su koro ni sai na sa password. Okay, so wannan shine Facebook din. Ga nan Facebook din da zamu dauke ne yanzu haka wannan. So hanyar da zaka bi kenan, hanyar da zaka bi ka dauke shi a cikin sauki, mafi sauki, wadda hanyoyin da wasu basu gano ba gaskiya da yawa, kuma hanyar ta nan ake sata musu Facebook. Wani zai iya cewa dan ban waya ka in kira, abinda za a yi duka bai fi karfin minti 3 ba 4, minti 3 bai fi karfin sakan 5 ba haka zuwa 10 an dauke shi. To wannan Facebook ne shine normal Facebook. Yanzu wannan Facebook din ba shi ga shi zamu dauke ko dai ba shi zamu dauke ba. So dake bari ma mu dauke shi. Dai wannan Gmail din kai ba shi zan dauke ba, wannan ba a daukan mu, ba zan dauki kayana ba wannan. Bari mu je akan movie son din nan. So that ina ga shi zai fi, saboda shi zan muku kwatance akan shi.
yanzu abin da za mu yi yanzu akai, okay, yanda kuka gani yanzu gani akan fuska kamar haka. So yanzu abin da za mu fara yi yanzu a ciki, zaka zo setting misali yanzu a bismillah ina setting din ga ne, okay. So nan kun ga nan na zo akan desk menu dina akai da komi nawa akan profile ɗin dina kenan. So zaka zo ka danna yan tap ɗin guda uku wanda suke haka din nan Allah su yi alamar shiga setting, okay. So da ka danna su zaka zo kai kasa haka kai kasa. So privacy and setting din nan zaka shiga. Masu mai light duk wannan abubuwan duk suna yi, duk haka ake bi. So amma dai in san samu ne, in baka son wata tangarda da matsala ka yi da Facebook normal kawai zaka samu abin da kake so. Amma light yana yi ba wai bai yi ba, shi wannan ya dan fi saurin aiki ne shaf. So da ka zo yanzu zaka shiga setting din kamar haka, okay. So na shiga setting yanda kuke gani kamar haka, ga na shiga setting ina gani. To hanyar da ake bi ana hacking din Facebook din mutane kenan yanzu ta nan ciki wanda zan nuna muku. Yawanci za ka ga idan na shiga nan, na ce zan shiga privacy a wannan, bari in yi baya. So privacy yanzu bari ku gani, na shiga na ce zan yi privacy, zan kulle shi, zan canza password na yamin dina, ba abin da zai canza. Misali yanzu in ce zan canza password, ai na dauki Facebook din ai ba nawo bane ba, ta zan san password din shi, kun ga ba hali, kuma da ka canza password shine ka dauke mutum Facebook din ya, okay. So hanyar da zamu bi yanzu ita ce hanya mafi sauki a nan ciki. Yanzu kun dai gani gashi dai sun ce sai na sa password, sannan kuma duk inda zaka bi dai yanzu kuna san kun san da hanya kuma baya budewa haka nan normally. So yanzu a step na biyu bari mu je yanzu ku ga abin nan dina, profile dina tukun shi ma yau gashi nan contact information a nan, email ɗina ne. So kun ga yana da email a cikin shi kanshi yana da email, amma duk haka ka dauke shi yana da email. Sannan za mu ga ina ma wurin confirm identity ne, manager and data ne ma, ina ne ma, Allah ya fazo din nan bala'i ne, rikici gare. So duk ga dai shi nan duk sunana ne akai dai da sunan wannan ɗina akai, okay. Yanzu bari dai mu je ɗauke shi. Yanzu dai haka nan kun dai gani, za ku ga a cikin shi can gurin ya nuna cewa na so in dan nuna muku ku gani cewa na loga shi da email. Shi na ma nuna muku yana tare da email. To bari ku ga yanda zan yi juya email yanzu nan in kuma sa in yi aiki da shi normal, okay. So yanzu abin da zamu yi na farko, zamu zo mu shiga privacy, kun gani password din nan kun gan shi ga nan, bari in je muku abu, kun ganya daidai nan. So shi zamu shiga yanzu kamar haka. Bayan mun shige shi haka, zamu zo wajen step 2 verification din da kuke gani. Kun ga wannan step 2 verification din wallahi masifa ne a Facebook. Kun dai gan shi haka, an ce muku step 2 verification ko, to muddin baka saita shi kai, kama je ka saita shi kai, ko ma can saita shi zaka yi wallahi a banza. So yanzu misali yanzu gashi zan shiga step 2 verification, za su ce su yi amfani da wani abun nan ne, wani application ne na abun nan na security, ko kuma a yi amfani da method, ko kuma a yi amfani da key for protection menene. So yanzu in muka shiga muka ce za mu shiga nan, za ka ga za su ce mana wani abu register the key, ka yi register da abun nan din naka. To gani wannan Samsung kukan kawai suke da shi, wannan irin wannan service din gaskiya, irin wancan na NFC yake ko NFC, okay. So yanzu za mu shiga na tsakiyar ne, amfani da text. So yanzu message kenan, idan za a bude shi za mu shiga kamar haka. So kun ga yanzu ga yana haka sun ce mi adin din number, kuna gani so ga yana sun ce mi adin din number. Yanzu bari mi adin din wata number ku gani zahiri. Kun dai ga yanzu shi din kan shi Gmail din ba nawo bane, sannan password shi kan shi ma yanzu haka wannan abun nan din Facebook din da kuke gani na samu security ko mai tsaro. To amma nan da wani ya anshi waya kada ni yin wannan, da ni yin wannan cutai, to ba mai kare ka sai Allah. To yanzu bari mu sa number ku gani 82302512, okay. So kun gani yanzu bayan mu sa kai mu danna confirming. So bari ku ga abin da su turo mana, kun gani za su ce mu sa code, kun gani. To kun ji ga code din ya shigo, kun gani a cikin layi na zai shigo, ba a cikin layin wancan ba. In ka duba can sama za ku ga yanan a cikin lambar ta wuce, kun gani. To yanzu bari in je in sa password din, gani in je in sa shi step 2 din. Bari ku gani 70 26 45. So kun gani na sa shi yanzu shine abin din nago. To yanzu bari ku gani, to yanzu bari sai ba kai bismillah shi ne
to ko ya ma adin din yanzu. Okay, yayi adin wannan. Bari mu jira ya gama sacin din nan. Allah, yawanci hanyoyin da ake bi ana ɗaukar Facebook kenan. Ya zuwa ta ɗauke Facebook ba tare da ku kun sani, ku kuma ba ta kuma na kusa da ku ke ɗauke a kawai da ne zolaya ku kuma su ki ba ku shi. Wasu kuma da gaske ɗin ɗaukar shi ake ta hanyar wannan brute force attacking kenan. So idan ka sa password mara ƙarfi haka, to ta nan yawanci aka fi ɗaukar shi gaskiya, inda ba ta nan bai da phishing. Kuma phishing gaskiya yanzu zamanin yanzu ba kowa ke fahimta phishing, ba kowa ke wannan ɗin phishing ba gaskiya. So ya aka yi ne nan gaba ɗaya. Bari mu sake shiga mu ga continue mu ga ta yi adin. Ba ta yi adin ɗin ba, bari mu gani 008302428. Okay, so ganin za su sake turo mun shi. Wasu turo shi 21 27 28. Okay, yanzu kun ga na yi don, kun gani yanzu an kunna step2 verification. Kun gani, so yanzu na samu komi na shafa a nan gwarin. Idan so ne in bude Gmail abin nan din password din abin din da number ta, yanzu bari in je nuna muku yadda za a login din shi ku gani ta wata hanya can daban ta yanda za a abin nan. So yanzu dai ga yana kun ga security key, ga yana recovery code da muna so mu ku gani na yi losing din menene za mu gani lose your phone number or you can lose verification code test. Ka ga na recovery code ne, wata hanya ce nan ma wadda za a abin nan da ita. Bari mu shige ta mu ga. Kun gani code code din Facebook din na recovery ko da an dauke su gani yanan, amma ni rihe su zan yi dama dan wani zai iya dauke su. Kun gani yanzu ga nan ya bude nan. Wayannan agogon kamar irin su ne kamar na Gmail wanda ake sa ma step 2 verification, wanda ake sa na backup code din nan wanda suke bada wannan in dai suka rufe shi baka da wayannan code din to ka kira ruwa. So wayannan code din ko da a ce ya sake kulle ma abin din naka ko ya canza password baka san shi ba, za ka yi amfani da wannan code din saboda ka riga ka bude step 2 verification. Wurin can login din zaka dinga sa kawai anoza su baka damar da kawai zaka sa da wannan backup code din kawai ka wuce da har ciki. So kun ga sirrin kenan, hanyar da ake bi kenan wannan. So yanzu kun ga dai mun yi adin din shi yanzu, amma ina faɗi muku har yanzu bidiyon nan for educational purpose ne, ba wai na yi muku bane da shi da niyyar wannan abu na din. So kun ga suna tambayar yanzu, do you want to connect me ne, use number, you can put number to help you connect me ne. Okay, wannan abun nan ne, not now ba yanzu ba. Shi kenan mun gama. To yanzu kun gani da a ce za mu koma yanzu can guraren, wato ma'ana cikin account din. Yanzu dai kun ga ɗazu mun ga email ne kawai. So yanzu za mu juya mu zo nan guraren mu zo contact information contact din nan namu. So bari ku gani kun ga ganin number ta yo arin, maimakon da in ka je yo arin din ta shi ta ce ka sa password ko kuma kai wannan, to wannan ka kirkire ta ne ta hakan kai tsaye. Sannan idan za ka je yanzu shi wanda ya kai ma abin nan din, misali in je wurin can in ce zan canza step 2 verification din. So kun gani in ce zan yi turn off din shi, misali turn off yanzu sun ce yana sa password. So ba ma ka san password din ba ballanta na yin yi ta nan. To ta ina ma an dauke Facebook din ma za ka yi wannan. Walakin dai in dai ya fahimto hakan ya kuma san password din, zai iya dauke maka shi kai tsaye, zai iya dauke maka abin din naka kai tsaye kawai directly step 2 verification din da ka sa. So dama yawanci an fusa shi ne lokacin da za a dauke Facebook ko za a yi wannan abin, za a dauke shi, za a hakin shi. Yasa kuke ji hakin ana ta cewa ana ta hakin din Facebook, ana ta hakin din Facebook. Yawanci hanyoyin da ake bi kenan, ba tare da an san password ɗinka, ba tare da an komai ba a ji a sai ta step 2 verification. Sannan yanzu kusan wani abu, yanzu a nan step 2 verification din ma akwai ta yanda zaka je ka kare arin din wata number. Amma ga wannan zai yi so use different number again. Kun gani? Kun gani? To hanyar da ake bi kenan, ka je kai ta adadin nambobi kawai. So kun ga yanzu ga nan mun sa shi ko step 2 verification yanzu, to ka je ka ba mutum waye shi kawai da wannan abin. Yanzu gari je in ce zan jarraba